Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa a radio wannan lokaci. Inda a cikin wannan bidiyo zamu muku bayani a game da matsalar da ake fuskanta na tura coin daga Trust Wallet zuwa wani waje, inda za ku ga in ka tura baya tafiya sai ya yi time pending. Dalilin da ya jawo hakan kuwa shine network fee na Binance shi ma yana shirin karuwa. Mun sani cewar network fee na Ethereum ya karu sosai ta yadda da yawan transaction ma dole sai da wasu suka hakura da shi saboda tsabar tsadar da gas fee din yake da shi. So su ma Binance saboda cinkoson da ake samu na tokens din da suke suna da mugun yawa a bangaren abin da ya shafi Binance, to su ma network din su ya fara irin cikan nan da ta sa network fee yana karuwa. Yanzu zaka ga idan ka je swapping din coin a cikin PancakeSwap, gaba ɗaya coin din da zaka bayar, misali in dumping zaka yi, gaba ɗaya coin din gaba ɗaya bai wuce $20 ba, amma sai a nuna za a caje ka $4 ko $6, wanda da ba haka yake ba. So yanzu dai zamu yi magana akan abin da ya shafi yadda zaka tura coin, yadda zaka ƙara gas fee domin tura coin zuwa wani wallet din naka dake a wata exchanger din. Misali kun ga ga sunan muna da akwai nan, ga Kangal, ga su Zeppelin, ga su SafeBTC, su Freecoin da waye da sauransu. To idan misali a ce a halin yanzu kana so ka tura coin ɗinka daga Trust Wallet ya je wata exchanger ɗin don ka siyar, idan ka danna ka tura zaka ga yana nuna maka pending, zai daɗe yana pending. Me yasa? Saboda gas fee ya ƙaru. To ya zaka yi ka ƙara gas fee ɗin kai ma don transaction ɗinka ya tafi yadda ya kamata? Bari mu baku misali, ga shi nan haka zan tura ma wannan, ga shi zan kwafo wallet address ɗinsa, misali ga shi in ka kwafo, in ka ɗauko wallet address ɗin wanda zaka tura ma ɗin, ga shi na yi kwafi, ga shi sai ka tafi cikin Trust Wallet haka, in ka shiga wajen sending, ga wajen sending ka shiga, to nan ka saka wallet address ɗin, nan kuma ka saka amount ɗin da zaka tura masa. To idan ka danna continue nan inda aka zagaye ɗin nan, in ka danna continue nan kenan, to zai kai ka page na gaba. To a page na gaban ne zaka ƙara gas fee ɗin, zamu ga ko a ina ne. In ka danna continue, ga shi kana danna continue, to zai nuno maka nan, ka kula nan wajen nan can, ga shi can inda aka yi wannan ya alamar ta, inda na nuna shi, inda aka yi alamar nan, ga ta nan wannan ya alamar ta mai kama da setting, to ita za ka yi clicking. In kai clicking a kanta za ta nuna maka, in kai clicking haka za ta nuna maka nan. To nan shi ne wajen gas fee ɗin, giveaway ɗin nan, ga shi nan yana 5. Idan kana so transaction ɗinka ya tafi normal successfully, to dole sai ka ninka shi, sai ka kai shi 10. Wani sign attempt ɗin ma baya yi, sai ka yi mai, sai ka rage, sai ka mai da shi 10, ga shi. In ka mai da shi 10 sai ka danna save, kana danna save, to zaka ga nan gas fee ɗinka ya ƙaru, ga shi nan network fee, ga shi nan mu lura da kyau network fee, ga shi nan abinda za su caji $0.13. mu kula yanzu, bari in je in rage, ka gani, bari in rage, da zan mai da shi 5 ɗinsa, sai in danna save, sai in dawo, kun ga abinda za su caja $0.06. to yanzu ya yi musu kaɗan $0.06 ɗin nan, $0.06 yanzu ya yi musu kaɗan, congestion ya cika a network ɗin, validators ba za su kula transaction ɗinka ba, in dai ɗan wannan abin za ka ba su na transaction, so dole sai ka ninka shi, shi ne zamanin ka yanzu, za ku gani. Ku lura da kyau, in muka ninka ɗin za ku ga nan ya koma 0, ka buga a naira 0.06 times 497 ko kuma times 500, za ka ga amount ɗin bai da yawa, to amma ka buga $0.13 ka gani amount ɗin yana da yawa. So ka ga shi misali, zamu sake komawa mu ƙara mu ninka shi kenan, ya koma 10, ku lura za ku ga ya canja, ka gani ya koma $0.13. to yanzu idan muka tura successfully zai tafi, amma da ba zai tafi ba saboda gas fee ɗin ya yi musu kaɗan. So bari mu tura yanzu, za ku gani
in ka tura shi haka to gashi nan zai tafi successfully in ka dan jira pending na dan mintuna ne ka dan yan sakanni zaka ga ya nuna alamar sent ya tafi kun gani har ya tafi kun gani har ya tafi ya tafi ko to inda a ce ban ninka musu gas fee din ba zai tafi ba so abin da ya kamata mu gane kenan wannan shine.